damuwar mallam. Yawa, barka da zuwa. Ina da damuwa ne mallam. Na san damuwar ka. Damuwar ka akan karatu ne. Mallam ba wannan ba. Damuwar ka akan kasuwa ne. Mallam shi ma ba wannan ba. Yaro, damuwar ka kana so ka sai keken dinki ba? Dinki kake so ka fara ko? Ba wannan ba mallam. Damuwar shine. Ke mallam, ina son ƙara aure. Haba, haba. Shi yasa da na buga sai in ji guda. Haba, haba. Haba. Ina da dalili.